Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu akan wannan channel namu mai suna sana'a silin arziki. Wannan channel namu kamar yadda kuka sani muna ci gaba da kawo muku ɗinkuna daban-daban da suka shafi ɗinki na maza iri daban-daban da kuma ɗinki na mata. Idan ba a manta ba, kan wannan channel namu mun kawo muku yadda ake ɗinka riga ta maza har izuwa wando. Haka mun kawo muku yadda ake fasalta riga ta mata, haka ita ma da sauransu. To yau ma dai gashi za mu kawo muku wannan sabuwar riga da za a ɗinka. Kamar yadda kuke gani gashi nan yadda ake ɗinka ta. In an lura wannan ƙasar riga ne wanda ake kira rafa, riga mai rafa. Gashi nan yadda ake ɗinka shi. In an lura za a ga yana da ninki biyu, an sa mai shafi. Yanzu gashi ana ɗinka shi. Ci gaba da biyo mu akan wannan channel namu. Kar a manta a mana subscribing, a yi mana liking, a yi comment dangane da abin da ba fahimta ba. Yanzu already an ɗinka shi, sai kuma juyawa da za a yi tunda daman shafi aka sa. Yanzu gashi an juya shi, za a take bakinsa kenan. Gashi nan ana take bakinsa. Kar a manta a mana subscribing.